ya siya min mota. Wai wedding gift din mu kenan. Ya sanya. Na yi mamaki kuma da kai duk yadda na kai dikin matata ai dole ki. An yanka a bani ganda a zare min a samun komo. Hajiya tana son mata. Ai baka da hankali. Manja ka zuba mun bebe. Hajiya ta kira ni ta ce min kina buƙatar kurma miki manja. Ƙawayen amarya. kwalliya ba shakka kyakkyawa ka ji ƙawayen amarya. Ƙawayen amarya. Aka ka san ni ce ki mata a gidan domin ta kuɗin ubana aka auro su. Da gurgwa za a samu. Da Allah saurara.